sana'a, wai na ji an ce kana koya 'yan mata rawar waƙan Master Kizi. Haka ne? Kwarai kuwa. Kwarai fa kace? Mana. Okay, to ga damu in ga yadda kake koya musu. Okay, har da su shoki. Masha Allah, to gwada mun wadda za ta nuna mun in gani. Jerusalema ikayalami. Wannan ai bata iya ba. Nuna mun wata. Ilondoloze uhambe nami zungangishilana. To idan kuma suka iya rawar suka guje ka, ya za ka yi da su? Wanda ya dau alƙawarin zai yi ta'ammali da ni daga baya zo ya canza min dole sai na bashi matsala. Kamar ya sai ka bashi matsala. Ko za ka iya gwada mun irin matsalar da za ka bashi? Ke za ma ba.